To assalamu alaikum yan uwana masu koyo. In dai ka furta wa'innan kalmomi da kyau ko daidai to babu shakka sarkin Ingila zai yi alfahari da kai, zai farin ciki da kai. Kalma ta farko ita ce examine. Wannan kalma mun santa da examine. So gaskiya in ka ce examine ka yi ma kalmar nan lahani babba ka mata targaɗe har ma da kariya kamar haka. Me ya kamata ka ce examine. Me ya kamata a ce furcin kalmar nan examine shine furcinta. Misali, the doctor examined the patient. Kar ka ce the doctor examined the patient. In kai haka kai kuskure. Sai kalmar ta gaba ce mene? Famine. Wannan kalma mun san ta da mene? Famine wasu ake cewa. To me za ka ce? Famine. Famine. Har gwara ka ce famine. Ka iya cewa famine ka sa mata shuwa sama a nan gurin. Amma me za ka ce? Famine. Famine. Ko famine, amma famine ba daidai ba ne. Me famine shine shortage of food. Ɗaya yake da starvation, ma'ana yunwa wanda yunwa da fari ke haifar da ita, rashin ruwan sama, ƙarancin ruwan sama ke haifar da wannan. To shi ake nufi da mene? Famine. Misali sai ka ce the village suffers great famine, ba famine ba. Sai kalmar ta gaba ce mene? Determine. Wannan kawai ce muke determine. Kuskure ne in ka ce determine kayi raga-raga da kalmar kayi ma kalmar ta'annati. Me za ka ce? Determine. Misali, the amount of your failure determines your success in life. The amount of your failure determines your success in life. The amount of your failure determines your success in life. Kaga wannan kenan ba determine ba. Sai kalma ta gaba wannan kalma ita ma cewa muke yi mene? Favorite ba daidai ba ne. In ka ce favorite ka yi ma kalmar nan ta'annati. Me za ka ce? Favorite shine furcinta. Misali, rice with beans is my favorite food, ba favorite ba. Muna kan iya cewa bread and butter or bread with butter is my favorite dish or my favorite food. Kar ka ce favorite, me za ka ce? Favorite. Na gode mu haɗu a na gaba.